It's Barrow, the awesome producer. Akan ki ne Eros feeling, akan ki ‘yan mata babu abin da ba za na iya ba. Zan iya da kwada turun baro ko yankan kumba. Soyayyar ki ta narke a zuciya da ruhi ki duba. San ki ne yake sarrafa dukkanin gaɓoɓin jikina. Da ke kaɗai nake so in rayu ke ce farin ciki na. In ki ka bar na akwai matsala ya zan yi da raina. Kin gaire na kamu akan kina kauda idanu. Mai sanya raba mu ya jira kan in akai ni makabarta. Kawai a kyale mu rayuwa ta sai da ke za ta inganta. In babu ke babu ni rayuwar duniya ba za ta yi mana daɗi ba. In akan ki ina yarda tsakar dare a sa in share makabarta. Akan ki ina yarda gurin aikin mu a kwace kujerata. Akan ki zan iya gudu zuwa garin masoyi bai nisa. Duka akan ki zan rufe ido kowa ya taɓa ki na ɗaukansa. Akan san ki na tsaya tsayin daka ba gudu babu ja da baya. Inda akan ki ne komai kike so zan yi shi ba karaya. Kin fi mata 100 gare ni tunda baki mini karya. Ga ki da kyau da hankali da tarbiyya da takwa irin na manya. Ke original ce mai photocopy matsa don bana yin misali.